Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tashi ta mutu gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman shirin labari na wayanda suka fi iya acting da kuma wayanda suka fi daukaka a wajen mutane a shirin. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa da mu samu shirye-shiryen mu. Gode. Gaskiya 24 Labari na shiri ne mai dogon zango da gidan talabijin na Arewa 24 take gabatarwa a ranar Litinin da karfe 8 na dare. Shiri ne da ya kunshi soyayya da al'amuran rayuwa na yau da kullum. A cikin shirin akwai hazikan jarumai kamar su Nafisa Abdullahi, Nuhu Abdullahi da Ladidi Topless da sauransu. A cikin wayannan hazikan jaruman mun tantance 8 wayanda suka fi iya acting da kuma karbuwa a wajen mutane a shirin ta hanyar zabe da aka kaddamar a shafukan sada zumunta Facebook, Instagram da sauransu. Na 8 Ibrahim Bala wanda ake kira Umar a cikin shiri. Na 7 Nuhu Abdullahi wanda ake kira da Mahmud a cikin shiri. Na 6 Yusuf Sasin wanda ake kira da Lukman a shiri. Ta 5 Nafisa Abdullahi wacce ake kira da Sumayya a cikin shirin labari na. Ta 4 Fatima Yola wacce ake kira da Rukayya a shirin. Na 3 Abdullahi Amdas wanda ake kira da Excellency a cikin shirin. Na 2 Isa Feroz Khan wanda ake kira da Fresh Door a cikin shirin. Wacce ta yi nasara ta zamanto ta ɗaya ita ce Maryam ‘yan Waziri wacce ake kira da Laila a cikin shirin labari na. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga gaskiya 24 TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryenmu a kan gaba.